Shamsu Alali ne da Al'amin Hotoro. Nabi Muhammad gana a sauran mawaka zan yi magana. Marmashi gun masu giba ya kan sare har yi zuba. Kar ka sare gun su dangi magauta ba su iya komai. Batun da kai kama haka ne ba mai ma sai rabbana. Ba ni sauraro na duniya domin na san na da faɗi. Duka inda ka kai da saurin ka sai ta kai ka cikin siraɗi. Zai fi kyau ka bi ta sannu kar da ka dinga yawan zumudi. Duniya mai walwali ce mai kyallin da ya zarce komai. Abinda yau na riga na fuskanta gun masana ko masu shura. Damar da Allah ya yi wawa na sai ya ji shi ya zarce saura. Ya ta fara kuma ya yi ta kafafa ba